ina gaskiya da sake ba zai yi ba. Anya wannan shawarar da Nafisa ta bani ko zai ɓulle da ni? Kai, yanzu duk kalan wulakancin da nema nasu a baya sai in kira shi yanzu in ce zan ba shi haƙuri. Ko da yake ba a kinta mutum. Hello, Nas? Ya gari? Samira ce. Ban gane wata Samira ba, yanzu baka gane ni ba? Samira ce fitar ka, Nas. Ni ce. So ai na ga kana dautin ka kana tambaya wata Samira. Kaga ba wannan ba, dan Allah dai kada ka damu. Yanzu ka ije komai a gefe, dan Allah ina son ganin ka anjima. Okay, to shi ke na fata, amma na gode. Okay, na gode. Kai, anya, yanzu da wani kalan ido zan kalli Nas kenan duk irin wulakancin da na mishi. To amma, tunda da ya amsa zai zo, shi kenan babu damuwa. Tunda dama ni na ja matsalar na san ta yadda zan bullo mana ba. Hello, Nafisa? Gaskiya maganin ki ne fa na kira shi. Mun yi magana da shi ya ma amsa min cewa zai zo. Tabbas. Amma na san inda zan bullo malaman ai babu damuwa. Okay, to shi ke na gode. Zamani matan zamani. Wallahi yanzu na sauka Allah ya sai da mutu 15 Allah ya Allah ya bar ya akai ne wannan samu das ba mu Allah ya wallahi Allah ta sallatu asirin Allah ya wallahi. Hello, Amadiya, gani a wajen gidanka. Ina jiran ka fito kawai. Nas ne. Amadi ya aka yi ne a kwana biyu. Kai in ba a zo wajen ka ba a ganin ka. Wani kawai wallahi Allah hidima ne na gidan. Ka san idan jakin ya tafiya komai yana kai na ne wallahi. Ka ga kai wasu cikin farin ciki ne me faru ne? Ai dole ka gani cikin farin ciki. Ka san mutumiyan ta kira ni? Mutumiyan ta kira ni. Take kira na ina fa da numban ta fa amma tsaban sai na ja aji ina ga ma tana kira na hello. Wace ce nake tambayan ta gaya min ko wace ce wai yanzu tana son gani na je ta roƙi gafara na ai ta gane ta yi laifi kaza na yafe mata dai muka shirya yanzu haka ka gani yanzu na samu dama akan ta ni yanzu na samu abin da nake so yanzu zan wai ka jame na yanda nake so ko ba haka bane na Nas ne okay dan Allah Nas wai yaushe zaka daina yaudara ni yarinyar nan tana son ka dan Allah ne fa amma kuma kai ba dan Allah ba kake son ta waye ga ma wani dan Allah take so na tana so na tsakani da Allah ne za ta ce in ban sai mata waya ba sai dai mu rabu kawai kai dai kawai Aisha ne ina gaya ma ai yanzu ne samu daman da zan abin da nake so matan zamanin nan iri na mu ne daidai da su ai mu muke gyara musu zuwa zama Nas ne ai kai dai ka bari zaka ji labari ba dai tsoron Allah ne to na ce ma ban jin tsoron Allah ne ina jin tsoron Allah malam kaga in ba za ka ban shawaran da nake so ba dama ni na zo in gaya ma ne kawai yayi sai an jima to Nas daga na ce sai na tsoron Allah ai ina jin tsoron Allah dama gaya ma na zo na san kai ai har yanzu baka gama wayewa ba sai na ƙara wayar da kai Nas ne ka kawai yanda aka yi zan kira ka zuwa ne a ke kawo wallahi dama zan shiga wajen ku ne kawo oke wallahi ji an kwace min waya kawo wallahi suwa suka yi wannan aikin ni wallahi sai ni tabbarin ya faɗa tumarwa wannan lallai akwai bala'i ku tumarwa a wallahi nan layin bayan nan ko wallahi
To na gane suwa za su yi wannan operation din kuma wallahi kawo sai na don mataki. Shikenan babu damuwa. Yanzu ya za a yi. Ka sha gudu mun ka kawo. Wai ka za ta dawo wallahi. A cikin angon sai ma mana zarra. Ba. A ce wai ni a kawu na za a ci waya a garin nan. Kutumar mu da uban nan. Kawu ka je kawai. Shikenan babu damuwa. Zan shiga in duba su. Dama talaka na ganin ji? Me zai hana? Sai dai idan bai so ba. Dama abin da ya sa nake haka. Saboda ka san a bayan mun samu matsala da kai, to kuma ina so mu shirya ne. Dama ba ni da matsala da ke. Dama ni ba na ɗauki abin da wani zafi ba ne. Ina nan ina son ki yadda nake son ki da. Kawai ne mamaki ne da kika kasa fahimta na kika kasa mu guje. Kin san lokacin ana cikin wani yanayi. Ni ina cikin wani yanayi na halin yau da gobe sai na ga ke baki tsaya kin fahimce ni ba. Already dama na bari ne in gani shin ta a ina ke za ki tsaya. To amma tun da yanzu kin kira ni shikenan ba damuwa. Shi yasa ma na zo a shirye na saboda na san dole kina nan da ra'ayin ki. Kin ga wannan musamman saboda kina so. Haba. Da gaske? So gaskiya na gode. Gaskiya na ji daɗi sosai. Thank you so much. My nas. Shi yasa nake son ka sosai. Ai na san kina so. Shi yasa nake mugun so in faranta miki. To na ji daɗi sosai da ka bani wannan. Kaga dama ban da waya kuma gashi yanzu na samu. Kin ga yanzu na tsatso ki kin zama babban yarinya ko? Sosai ma. Sai na kira ki. So shi kenan. In kin shiga ki a gaishe su. Okay. Sai an zo. Ki a gaishe mun da mutan gidan. Matan zamani komai da lokaci duniya labari ce matan zamani ku canza halaye. Akwai matsala ba. Yau ba. A to zauna mana. Ba ban gane zauna ba. Akwai matsala. Ne. To akwai wata operation da aka yi ne. Ko ba wanda za su ansa wannan ba wanda za su yi operation din nan idan ba ku ba. Ya an zo an same ni an ce ni ne na san wanda suke wannan operation din shi yasa aka zo aka same ni. Haka aka yi oga, mun yi operation satin nan to amma ita na gurin oga na makwalla. Wannan wayan da kuka yi operation din ta to na kanin baba ta ce fa, na kanin gyatuma ta ce fa. Na kanin baba ta ce a san me yiwa ka gane ai. Ai ba zai gagara ba oga. To ni wayan nan fa ka gane a tafiyan kofar samun da ita ne kawai ku yi. Ba to ai ba zai gagara ba. Zan je in same oga in gaya mishi za a san menene solution. Ba matsala na gode. Ke Allah ya biya. A lafiyan da Huta Allah ya biya mai gida. ka sha iska. Huta mai gida. Na gode fa. Na godiya. Matan zamani Wai da ma kai ne? Wallahi ni ne na sa aka kolo min ki wallahi ni ne. Gaskiya baka kai ta mun ba. Za ka sa a tashin da bacci saboda ka zo kofar gidan mu. Ko ba ki gane waye ba laba ne fa. To laba din fa sai mene? Gaskiya ni kana damuna. Ni fa gaskiya ba zan gaya maka gaskiya ma wallahi da za ta rabu da ni da zai fito. Saboda wallahi ni damuna kake haba. Ka kalle ka fa haba. Kalle ka da ni ai ba wani haba ba mu dace ba ma. Wallahi akwai bala'i. Wallahi har wayar da na baki sai kin dawo da ita in ba sai kin dawo da ita ba shege ne. Kaman yaya ba soyayya ka ba mu ba? Soyayya na ba ma kuma soyayya ta ci. Kuta wadduwa. Kuta mara uba. Ni ma hukaci na laba ko yanzu wallahi. Na rantse da Assamadu duk wanda ya shiga harkar yarinyar nan na rantse da Allah sai na halaka shi wallahi. Sai na tsiyayen mai da hanji wallahi Allah kuwa ko yanzu.